ani ya kira ni yace da daddare zan zo sai yace mutumi nawa za a bani in bunne nace a ka je ku yi magana da shi tunda ni bazan ci ga tunda larura ce ta samu mutum bazan yanke hukunci ce ga abin da za to me kuka yi a takaice karshe daga karshe sai ya dauko abu a buhu bab ya zo da daddare a cikin makaranta ni ne na yi tona waye bunne ni ne na bunne to magana dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar haka ne ko ba haka bane ya nemi na ga